Sakon manga a cikin shekara ya kashe ku. Kai ma'aikacin gwamnati kake, ma'aikacin lafiya kake, ni har. Kana ka aikin lafiya. Sokoto dan kamara wani ai. Ko. Bayan shi kakan manga da aka tura maka kudi. Ranar Juma'a aka je ka bada takalma. Muna binka kace ba a bada takalma sai an bada cikon 265. An yi haka nan. Waya kana nan da hannuna. Haka ne? Haka ne. Aka zo aka kawo maka cikon kuɗi kace toran Lahadi ƙarfe 9:08 na safe a zo a ansa. Wanda kake magana da shi, gadon da kake magana, kuke magana da shi, duk da kake magana da gado, ai biye muke da gado muna biɗan mukamar shi. To, saboda haka ka faɗa ma gwamna gaskiya. Gwamna mai son zaman lahiya ne, gwamna mai son a taimaka ne, amma in ka yi wai wani kwane-kwanen da kake yi, wayarka yanzu ya kai shekara ɗaya muna bin wayarka. Tsakaninka da gado da bashari duka muna biye da wayoyinku a yi shekara. Kuma bashari da ya kira ka da kake magana bashari da an yi magana kai magana bashari. Bashari bai baka allura. Bashari bai ba, don in ka ce bashari ya baka allura, za mu haɗa ka da bashari, za a je SSH. Kuma jiya ka ce moyi. Yana sanye da ayyukan da kake na ce ka bari a kira moyi kwamishina ne na jihar Sokoto da gwamnan Sokoto haka suke. In aka kira moyi cewa sana'ar da kake ta kaima sai ma barayi takalma moyi ya sani. To amma jiya ka ga abinda ka wadi sai da na jawo hanka bin ka. Magani allura dai sani karanta. To amma ba bashin ya baka allura ba. Haka ji allura dai ku kuna treating bandit ba ina kare bashari ba ne ba. Ku dai ku duk abin da ya samu barayin nan kuke kula da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Tsakaninka da Allah. Haka ne yanka ne. Sannan takalman gara kake saiwa Habu shi na 'yan makaranta ne, koko na makiyaya shanu ne, koko tsakaninka da Allah baka san takalman ga barayi ake kai musu. Wallahi bai aka kai musu. To ka san ana kai mu barayi su. Kamara ga taku ba zaune lafiya kuke ba. An kashe muku 'yan uwa, an kashe muku mutane. Kuma kuke bi takalma gado ya je Kaduna ya so takalma. Gado ya san mai sayar takalma Kaduna? To ya aka yi in gado bai san mai sayar takalma Kaduna ba, gado kai ya sani. Ka a mai sayar takalma. Kai kuma kai ka san mai sayar takalma. Don haka gado mu muka ce ya so takalma gare ka. Don mu tabbatar da cewa abin da ake waɗi kuna so ma ɓarayi kaya da gaske ne ko ba da gaske ba. Zuciyarka ta hita daga magana wai magana gado kuɗɗanku da gado. Ka tsaya ka faɗi kasuwancin da kake tunda ba.